وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد يوم هو ما سورارم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kamar yadda kuka gana rubuta muku sako ne takaitacce nake so na isar ga 'yan uwa musulmai waɗanda suke da kishin addinin musulunci a ransu kuma suke son su ga gaskiya ta yi nasara a ko'ina kuma suke neman hujja da dalili ba kame-kame ko hayaniya ba. Dalilansu na rubuta wannan sako saboda tun da garin Allah ya waye yau nake samun kiranye-kiranye na 'yan uwa daga sassa daban-daban kan tattaunawan da ya faru jiya a fejin sarki zaki tsakanina da Asadul Izala mushen kura kenan ko to wannan tattaunawa har ga Allah ban so a ce uslubin da shi wato ya mayar da uslubin ba kenan, ban so a ce haka ba kwata-kwata, sabila da na zo ne ta hanya mai sauki ta yadda zan gabatar da tambayoyina kuma na bashi shawarwari, sabila da duk mutumin da zai fito gaban duniya ya yi magana na ilimi to ya kamata in dai akan addinin musulunci zai yi magana to ya san yadda zai rufe tsaraicinsa, wato tsaraici na ɓangarori daban-daban. Babban tsaraici shine jahilci, ka zo ka ce za ka yi magana akan abin da baka da ilimi a kai, ka zo ka yi magana akan abin da baka da tamakkuni a kansa. To idan kana magana haka a gaban mutanen duniya to kai kana ganin cewa kamar mutanen duniya suna fahimtar ka, amma suna da wani medical da suke gane hakikanin kawaye kai. To ni na daɗe ina ganin waɗannan abubuwan dangane da shi a Musa Yusuf, wadda abubuwa ne masu yawa masu ban mamaki kwarai da gaske, tun daga kan abubuwan da ya shafi uslubinsa na karantarwa da yanda ya ɗauki kansa shehi ne babba mai girma, malami mai almajirai mai kaza, amma abin kunya sai kaga abubuwa ba sai ƙananun abubuwa na mubtadi'ai wanda 'yan firamare muke koya musu da 'yan sakandare, nan aljaru wal majrur, nan mudafun wal mudafu ilai, duka ba a san yadda ake gudanar da su ko ligrabun sai yake ba, sai kaga abubuwa wato abin tausayi kwarai da gaske. To babban abin da nake so na haska ma 'yan uwa shi duk wanda ya ji abubuwan da muka tattauna ya san cewa ban zo da hayaniya ko da harigidu ba, na zo ne don yayi magana, amma da na zo don na yi magana sai ya tattare gaba ɗaya ya shiga cikin fargaba da tsoro, yana ganin kamar cewa kamar na zo da wani makami ne zan hallaka shi, alhali kuma ba wani abu na zo da shi ba, na zo magana ne na fatan baki kawai, imma na bada hujja, imma na bada hujja na ta yi sama, imma kuma shi ya bani hujjansa ta yi sama, abu ne ɗayan biyu. To amma babban abin da masu hankali za su hanga cikin al'amuransa shine wato shi yana tsoron a kayar da shi. Wannan kuma babban illa ne, babban matsala ne idan dai kai mai da'awa ne mai wa'azi. In dai gaskiya za ta ɗaukaka to a kayar da kai sau dubu kar ka damu, sabila da dan gaskiya kake aikin ka ba dan a kayar da ni ba. Idan da a maka gyara sau dubu in ka tabbatar da wannan gyaran da gaske gyaran aka mun, za ka karɓi gyaran ka runguma ka yadda da cewa kai mai kuskure ne. Amma ya kore ma kansa shi fa ba zai iya kuskuren da za a gyara masa ya yarda ya karɓi wannan gyaran ba. Sannan ya kore ma kansa shi ɗin nan wani ne wanda ba zai iya yarda a zauna da shi a nuna masa gaskiya ya ɗauki gaskiyan ba. To waɗannan matsaloli sai suka sa wato daga zuwa kawai ya tayar da fargaba, ya tayar da maganganu, ya tayar da abubuwa wanda wannan abubuwan sun ɗauki hankalin mutane. Malam ɗan rage abin nan. Wannan abubuwan sun jawo wato hargitsewan al'amarin, a maimakon a samu gaskiya, a fahimci gaskiya, sai kawai daga ƙarshe ya koma zagi, ya koma zage-zage da sauransu, wanda har ga Allah in na yi amfani da wata kalma wanda ƙila wannan kalman ita yake ganin ta kaman zagi, to ni ba da niyyar zagi na faɗe ta ba, na maimaita kalman da na taba jin ya faɗa ma kansa ne, na zaci kuma yana son kalman ne, na zaci ya yadda da wannan kalman yabo ne. Ya faɗa da shi da Malam Munir Koza ya ce mushi wato kura ko ta yi shargab ta yi mushe, ta wuce ɗan akuya ya tsallaka ta. Sai na tsammaci cewa shi kaman yabo ne a gurinsa a faɗa masa wato mushen kura, amma wallahi har ga Allah ban faɗa don na jarraha shi ko don na ɓata masa rai ba. Hasali ma na ga a wancan zaman Malam Munir ya yi ta ce masa mushen kuran nan fa, mushen kuran nan, kuma na gana murmushi, amma ni kuma da na yi magana sai na ga ya ɗaga hankali akan magana, sai na fahimci ba kalmar mushen kura ba ne ta ɗaga wa shi Malam Asadu Sunna. Na farko gyare-gyaren da na masa ne, shi ba zai yadda ya karɓi gyara ba. Na masa gyara sun fi bila adadin,
wanda wallahi wannan gyara na yi shi ne don Allah, ba na yi shi ne don na nuna na fi shi ba. Daga zuwa na ya ce gyaran da na masa na farko sai ya lazimta min sai na masa li'irabi. Na ce to habbaza madalla zan maka li'irabi marhaban, amma da sharaɗi kai ma zan baka kamar li'irabi. Ya ce ya yarda zai yi li'irabin, daga bisani ya janye ya ce shi bai yadda ba, a koma kan maudu'i. Aka koma kan maudu'i. Na bashi tambayoyi na ce amsa min bambance min alkhaitta kaza da ikhtara. Nan ma ya ruɗe, ya zo ya ce dole sai na koma na faɗa masa shi abin da yake so ɗin nan, wannan abin da yake so na abin da yake so ya lazimta ga Shehu Ibrahim ta hanyar ƙwaƙwalwarsa wacce ba ta da idraki. Dan ina ganin wanda bai iya karatu ba da wannan mustawan da wannan haddin irin na shi Asadul Izala, wallahi ba Jawahirul Ma'ani ba Kashiful Ilbas ba Rimahu ba, wallahi Hayatul Islami ba zai iya karantawa ba. Hayatul Islam, wannan maganan ba na faɗa bane dan na jarraha shi, wannan wato haƙiƙa ce ta ilimi da hatta mabiyansa da suke yadda su zo su ce mu almajiransa ne sun san ba malami bane, kwata-kwata ba ya da ahaliya ta ilimi. To amma abin da nake so na isarwa mutane a wannan sakon, ku kwantar da hankalinku. Wannan mutumin haƙiƙaninsa ta fito wa mutanen duniya dukka sun gani. Kuma zan zo na muku karatu a nan shafin Sarki Zakin, ku biyo ni. Zan nuna muku waye shi. Sannan ni ina bashi tahaddin a zo a nuna wa mutane waye. Ba ina faɗa da alfahari ko cika baki ba. Duk lokacin da aka min gyara zan karɓi wannan gyaran da ƙarfi, ku zo ma atainakum bi quwwatin waskuru ma fihi. To duk gyaran da aka min zan karɓa da ƙarfi na riƙe, sabila da ni na ɗauki a ma'aradi na da'awa duk abin da na gani darasi nake ɗaukansa domin na gyara fica na da'awa. Ba wai idan na ga gyara zan tada runto ne na tada rigima na tada barahasa da ƙura. Duk abin da na gani darasi nake ɗaukansa domin na gyara fica na da'awa. Ba wai idan na ga gyara zan tada runto ne na tada rigima na tada barahasa da ƙura na ce dole sai mutanen duniya sun yadda ni malami bane. Duk abin da sunana jahili akai zan yadda ni ban san wannan abun ba. Sabila da alimta shay'an wa ghabat anka ashiya'u. Ka san wani abu, abubuwan da baka san su ba burjik bila adadi. Saboda haka abubuwan da suka faru ban ji daɗin su ba. Zagin da yayi kuma, wannan zagin ban ji daɗin sa ba, amma kuma na ji daɗin sa ta wani janibi. Janibin shine ya bayyana wa mutane waye shi. Wallahi ni bazan iya, mashi ma bazan iya wannan zagin ba, ballantana na raro sunan malamin sa na kurmuta masa a shari'a irin wannan. Mashi ma bazan iya yi ba. Kuma alhamdulillah take gaskiya kaifi ɗaya ne. Yaran san da yake cewa wai shi shehi ne, waɗannan gauga'u din, waɗannan sufaha'ul ahlami din su ne yaransa, su suka fara cewa malam da ba a taba shaksiya ba, suka ce masa taba shaksiya bai da amfani. Saboda haka mai da'awa baya kaushin fishi, mai da'awa baya tunziri. Me Allah ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawli fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Ka yi haƙuri, ka zauna da su, ka duk wautan da za su zo maka ka ɗauke. To amma da farko tun da na zo malam nake ce masa, da kuma sunan da ya fi santa akan kowane suna Asadu Sunna. Sunan dai nake faɗa masa Asadu Sunna. Ina ita ya fi so Asadu Sunna. Kafin na ce in ma ya ce na jarraha shi da kalmar mushen kora, to na faɗa. To kamata yayi kalman Asadu Sunna da nake nanata masa su ceci martaban shehunaina, kar ya ɗura musu ashar. Amma kuma kalma ɗaya da na faɗa masa sunansa da ya saka ma kansa mushen kura, ya tada ira'izan aljanu a kai. Don me da a ce masa mushen kura, shi ma ya iya zagi, ya iya ashar, shi ma ya san wanda zai zaga. To Allah Ubangiji ya raba mu da zagi. Kuma a ce wa malam Allah ya huci zuciyarsa, amma a ce masa ya zo shafin Sarki Zaki ya saurare ni. Maganan na kira, wato maganan wata munafasa ko abin nan ta ƙare, haza khalas. Duniya mai hankali ya gane, wanda kuma dama ɗan runto ne, ɗan dodorudo ne, ya riga da ya san kawai kullu hizbin bima ladaihim farihun. Amma dai a koma makaranta, ina ba shi shawari a koma makaranta, a je a yi karatu. Mu
duniya sun yarda ni malami bane, duk abin da sunana jahili akai zan yarda ni ban san wannan abun ba. Sabila da alimta shay'an wa ghabat anka ashiya'u, ka san wani abu, abubuwan da baka san su ba burjik bila adadi. Saboda haka abubuwan da suka faru ban ji daɗin su ba. Zagin da yayi kuma, wannan zagin ban ji daɗin sa ba, amma kuma na ji daɗin sa ta wani janibi. Janibin shine ya bayyana wa mutane waye shi. Wallahi ni bazan iya, mashi ma bazan iya wannan zagin ba, ballantana na raro sunan malamin sa na kurmuta masa a shari'a irin wannan, mashi ma bazan iya yi ba. Kuma alhamdulillah da ke gaskiya kaifi ɗaya ne. Yaran san da yake cewa wai shi shehi ne, waɗannan gauga'u din, waɗannan sufaha'ul ahlami din su ne yaransa, su suka fara cewa malam da ba a taba shaksiya ba, suka ce masa taba shaksiya bai da amfani. Saboda haka mai da'awa baya kaushin fishi, mai da'awa baya tunziri. Me Allah ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawli fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Ka yi haƙuri, ka zauna da su, ka duk wautan da za su zo maka ka ɗauke. To amma da farko tun da na zo malam nake ce masa, da kuma sunan da ya fi santa akan kowane suna Asadu Sunna. Sunan dai nake faɗa masa Asadu Sunna. Ina ita ya fi so Asadu Sunna. Kafin na ce in ma ya ce na jarraha shi da kalmar mushen kora, to na faɗa masa sunan Asadu Sunna ya fi so 30. To kamata ya yi kalman Asadu Sunna da nake nanata masa su ceci martaban shehunaina, kar ya ɗura musu ashar. Amma kuma kalma ɗaya da na faɗa masa sunansa da ya saka ma kansa mushen kura, ya tada ira'izan aljanu a kai. Don me da a ce masa mushen kura, shi ma ya iya zagi, ya iya ashar, shi ma ya san wanda zai zaga. To Allah Ubangiji ya raba mu da zagi. Kuma a ce wa malam Allah ya huci zuciyarsa, amma a ce masa ya zo shafin sarki zaki ya saurare ni. Maganan na kira, wato maganan wata munafasa ko abin nan ta ƙare, haza khalas. Duniya mai hankali ya gane, wanda kuma dama ɗan runtu ne, ɗan dudurudu ne, ya riga da ya san kawai kullu hizbin bima ladaihim farihun. Amma dai a koma makaranta, ina ba shi shawari a koma makaranta, a je a yi karatu. Mu ɗin nan da muke wannan difa'in ake kawo farmaki muke karewa, muna da abin da za mu kai muku farmaki. Mun shagalta da karatu ne da karantar da mutane, amma daga ranar da muka fara fitar muku da abubuwan da za mu kai muku farmaki, wallahi ba za ku yi bacci ba. Daren ku zai zama muku daren beguwa, wallahi babu bacci. Sabila da haƙa'iq da muke da shi akan abubuwan da ya shafi aqidar salafiyya, wanda suke da'awan salafiyya, da aqidan wahabiyya da ibnu taymiya, abubuwa ne wanda ya shige tunanin mutum. Amma mu mun zaɓi ɓangare na mu karantar da mutane. Mun zaɓi ɓangare na mu karantar da mutane, mu wayarwa mutane da kai. Har zuwa wannan haddin mutanen duniya sun san duk abin da muke na mayar da martani, ku kuke janyo, ku kuke zuwa mawaƙif ɗin da ba za mu iya yin shiru a kai ba, ku kuke zuwa wannan mawaƙif ɗin. Saboda haka abin da nake so na rufe da cikin magana na shine, mun gode ma Allah, Allah Ubangiji ya ci gaba da nuna gaskiya, ya bayyana gaskiya, kuma Allah ya ba mu ilimi na tsoron Allah, ya ba mu ilimi mai ikilasi, ya ba mu ilimin da za mu yarda cewa Allah shi ne mafi sani. Lokacin da muka ga ko da ɗan cikinmu ne ya zo ya ce mana gyara kaza, to mu yarda mu karɓi wannan gyaran mu gyara. Ko ƙaninmu ne, ko almajirinmu ne da mun haife shi a ilimi, ya zo ya ce akramakallahu kaza, to za ka karɓi wannan abu. Abin da zan rufe da shi shine, manya-manyan malaman duniya sukan rubuta littattafai su bayar ma almajiransu su ce ku je ku duba. Almajiransu su da su duba littafin su gyare-gyare a littafin, abu ga littafin. To wai ashe shi a ilimi fa babu wani gaba gaɗi da zaka zo ka ce kai kawai kiddisi ne, abolo ne, ilahu shi'ir, ko kawai kai shikenan duk abin da ka zo da shi kawai shikenan sam'an wa ta'atan. La. Saboda haka na gode ma Allah, kuma na gode wa manzon Allah, na gode ma Shehu Tijjani, na gode ma Shehu Ibrahim, na gode wa duk malaman da suka tarbiyantar da ni na kimanta mai kima, na kimanta mara kima ɗin ma, duk da cewa sun ce wa man yasna'ul ma'rufa min gairi ahliha ko yakun hamduhu zamman alaihi wa yandamu. Ni dai na maka ma'ruf dan na karrama ka, na ambace ka da sunan da a ƙa'ida wannan sunan haramun ne a faɗa ma irinka.
amma kai kuma sai ka sako da manya-manyan ashar ga manyan malamai. Allah ubangiji ya shirye ka, Allah ubangiji ya saka gane cewa ba a da'awa da jahilci. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Mu haɗu da ku ya ku ƴan uwana a shafin Sarki Zaki idan mun sa lokacin na bada dama, sabila da ba mu da chance, muna cikin tarurruka na mauluda da tafiye-tafiye, muna da uzurorin da yafi karfin mu tsaya mu kula wannan shami ɗorin. Kai dai kawai za mu kula sabila da wato mun samu ƴan uwa da yawa wanda suna intisabi zuwa ga wannan tafiyar na salafiya da suka gano abubuwa kuma suka nuna jin daɗinsu, suka so a daɗa fayyace wa mutane dan su dami ba dan wai mu jazaran a yi ta jayayya ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ubangiji ya kara mana san annabi sallallahu alaihi wasallam.